Allah da annabi a taimaka da sadaka saboda Allah da annabi a taimaka da sadaka saboda Allah da annabi ka san sadaka tana da matsala kuma idan kai Allah zai baka lada sai haska ka maka barka gaskiya ne ba Allah nagode Allah saka alheri mala ya ragoma abokin na gode yana gani ne ina ga hasashe ne kawai saka alheri saka lafiya ba nagode taimaka sadaka saboda sadaka taimaki da mafi da sadaka saboda Allah da annabi taimaka da sadaka saboda Allah da annabi sadaka kai ya naji iska ta canza waye mun tsaye ne ko barawo ne nagode Allah saka ai al'amuran ne na ga saka a taimaki makaho ba na gani a taimaki makaho a ce dai makaho amma a taimaki makaho ai ni dan Allah nagode a gidan Allah amma na kamar 500 nagode Allah saka alkhairi wannan din naka ne nagode kana ganin su ne a ban gani nagode Allah saka alkhairi yawa nagode ba Allah saka saboda Allah da annabi taimaka da sadaka ba Allah taimaka da sadaka saboda mala Allah saka alkhairi mala Allah ko duk kuma ya kaman naira biyar yanzu ita ban gani ana son kudi wace ashe ma kana gani kenan mu za ka yi nawa ashe ma kana gani mu za ka yi ma kana gani wallahi dama na yi haka yin domin ci abinci ka sai yanayin da ka ci abinci mu zo mu rinka baka yan dubu a yi haƙuri kai ka san ko ni waye ya ka gane mu za ka yi ma saboda kai ka san ko ni waye ai san ko ni waye